bawa muke magana nan duk ba mai shakkan annaba yi mu daraja dukkan babu ko akwai a babu to ba shi muke magana ba ka fita mana ka shiga mana tasha a'a man dal ladina ka kuma nake san fasara maka da la tuguni shafa'atun dunna baka amma baka rusu ba duk inda illa istisna'i ko nafi ya biyo bayan sa nafi ne kaga Allah da yazo ne sai ce la tuguni shafa'atuhu sai kore duk ceton su ba ta amfani sai dai musu nafi can da yazo sai da yace la bai'un tukun wala kullatin wala shafa'a sai ce man dal ladhi wane ne zai tambaya wane ne zai yi wannan ceton in kiyama ta yi to ceton nan ne aka san kasa gane wane ce to bari in maka bayanin ceton nan gargadan inda ni na fahimta ban san kai ba duk wanda ya musulunta ya gane addinin Allah ya kankan kalmar la ilaha illallah muhammadur rasulullahi Allah ya cece shi wallahi shafa'atu jami'a Allah ya cece shi a duniya Allah ya cece shi a nan duniya ya gama da shi a nan duniya Allah ya cece shi to ceton nan bai biyo ba sai ta hanyar ku masu rawani irin ku masu wa'azi kun je kauyuka nan ku yi wa'azi nan ku yi wa'azi a zage ku a'a kun kafi tuna Allah ya sa wasu su gane wanda suka gane nan Allah ya cece su ya gama da su to duk inda kuka yi wa'azin nan kai nan ka ganar da mutum to ba ganar da ganawar nan ba daga hannunka Allah yake hannun Allah take to izinin Allah ne manzal zai shi wane ne zai ceton nan inda hu a wurinsa duk inda kake Allah na aure illa bi izini sai da izinin Allah gane wannan daga wurin Allah ne yasa ya gane kuma wannan addinin musulunci saboda haka ba kai kake cece shi ba Allah ne cece shi ya gane addinin musulunci saboda haka gashi nan yau ceton ta masa amfani kiyama ta yi zai shiga aljanna domin ranar kiyama Allah ba zai walakanta annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ba Allah ya ce yawma la yakhuzu Allahu an-nabiyya wal ladina amanu ma'ahu ranar kiyama annabi ba zai ga walakanci ba duk wanda ko za a cece shi to zai ga walakanci sai ya ga walakanci yake cecen shi sai yana hannun yan sanda yana cikin zabaniyawa na Allah ya kwace shi domin hadisi sun nuna mana za a shigar da mutane da sauransu zuwa wuta wannan shine muka gada tun ba mu karanta hadisi ba annabi Muhammad dungurunsa zai je fada wuta a hadisi wannan kuwa hadisi ne fadi wannan a kana da bugoto kullu muslim bani da shi amma na taba karanta shi wani hadisi ne fadi a hadisi kana ba kana tambaya na ba kana da abin nan na babul fitna na Buhari ina da shi to kaje ka duba shi kaje ka ga inda akai maganar siradi da maganar ceto kana da taji jami'u to ka nemi juzu'i na biyar ka dubi inda akai magana na maganar babul fitni kitabul fitni inda akai babul malahimi kaje ka ga inda akai maganar babul shafa'a da su siradi da su jahannama da inda akai za zo da mutuwa a yanka ta a ce yan wuta kun ga mutuwa dan aljanna kun ga mutuwa yau ba mutuwa a danne shi a tsakiya a saka mar wuka a ce ka shi a yanke shi to duk waɗannan babban kaje ka duba ka ji inda annabi zai tiryan ya je shiga wuta ya fidda mutun yana da imani misalin kwayan zarra saboda haka ni ko a imani da alqur'ani annabi Muhammad ba zai shiga wuta ba domin qur'ani ya ce afa man hakka alaihi kalimatul azabi na zuwa bana bayan fada aya mana saurara mana afa man hakka alaihi kalimatul azabi wanda kalman azaba ta tabbuki zuman fil nar kai ka tsirar da wanda ke ci wani ka tsamo shi tsirar da shi ba yawa wanda wuta ya tabbata kai domin ni an sani da ka bani ka shiga wajen manzal lazifa akwai tambayar da maka ni baka bani an sa ba na san da ita ba a badan yi hadawa ko ba magana hadawa ba ni ina da point kan ba wannan magana hadawa don hadawa baka kamun shi ba na maka bayani kashin kiyama uku ne kafirai zalla tantagaryan arna jami' na arna ni na ina wadda asar naka sai da magariba zai kai wankan ka yawwa filinka na magariba ne wannan a rarrike na nigeria ya hudu ya samu na bar maka naka wawala ibrahim nan a na bar maka a na bar maka wannan malamin da a wata dan wani dan da a wata halin da a wata kaji ko ka gane na a kana da filinka ka gane na kasa ma mutane ran kiyama kashi uku akwai kafirai tantagarya wannan Allah bai magana da su yan mutane sannan kuma za a kasa mutane kashi biyu wanda ma'aunin sa ta ci nasara zai tafi aljanna wanda ma'aunin sa ya lalace zai tafi huta wai shine dace to su waye za a ce ta to ina suke sun tafi huta a'a ai ko sun tafi hutan ai sai sun tafi hutan ake ceton su to sun tafi hutan a cece su ai kuwa to yanzu sai sun tafi huta a cece su to ka kawo ayan da yace sai sun tafi huta a cece su alhamdulillah wato a cikin alqur'ani Allah subhanahu wataala yayi bayanin cewa ba wanda zai ceto sai bayan izinin sa idan yayi izini fa da za a cece su kuma karka canja mana Hausa kaba'ir saurara ka ji na baka fili mai dun fa kai bayani duk ayan da zai alaka da in sun shiga wuta su masu kaba'ir za a cece su wannan magana ceto kuwa mun yi manzal lazi anan duk har wannan ma dukkan mu mun gaji da magana mun yi manzal lazi mun yi kan mun malakin mun wala yashfa'una illa liman rtara mun yi manzal latan fa'u shafa'atu illa abinda muke magana mun yi magana illa kai magana nawo naka na maka ni yanzu abinda mun tabbatar da kashi uku kashi ɗaya arna ne tantagarya pagan za su tafi huta ba magana da su Allah zai magana da su musulman kwarai sun ci nasara ma'aunin su yayi daidai mun jama'a a suratul mu'mini sun tafi to yanzu kuma wa'anda suka yi asara su ne kace alil kaba'ir to zan baka aya ma tukun Allah ya ce in tashtani bu kaba'ir fa sara mun ji
in tattani ku kaba'ir al-ismi wal kabair ma tunhauna anhu ko yukaffiru ankum ko sayi'atikum ni zan ja maka barin ja maka in tattani bu idan kuka nisanci kaba'ira manyan manyan ismi laifi ma tunhauna anhu manyan manyan laifin da ake hana muku aikatawa kaba'ir to kaba'ir akwai inda aka kakkasa shi zuwa kashi 70 ba ni bakwai bakwai daga ciki akwai zina akwai caca akwai shirka akwai caca akwai shan giya akwai duba akwai guda nawa ne kace bakwai ne guda bakwai ko sa'annan kuma akwai cin riba akwai liwadi su ne bakwai ko bai bakwai kenan to Allah ya ce sai an nisance su sannan tukun a hal abinda aka ana kusan a kankare muku laifi to yanzu ba a nisance su ba an tafi da su lahira kai kuma kace za a jace su Allah ne baki bi ko kai ne da naka a'a ai bai hana a ce ba kankare ba tunda dai sun shiga wutar sannan aka ce in testan bu me in din nan idan me in shartiya me sharadi fada mun da Hausa sharadi shine sharadi wato wanda idan ba a same shi ba ba za a same wancan na gaba ba na gode Allah kada Allah ya ce in sharadi kenan in kuka nisanci kaba'ira manyan manyan isma laifi ma tuna hauna abinda ake ana ku mukaffir zamu kankare muku sayi'atikum miyagun ayyukan ku sannan sai Allah ka jawabi sharri wa nudkhilukum mushigad da ku madakhalan mashiga karimin mai mutunci sai Allah ya ce wallazina yastanibuna kaba'iral ismi wal fawahisha illa lamama ka tan lamama shine ba shan giya ba ba zina ba ba caca ba kashin rai ba karana laifuka wanda ni da kai muka yi ma ba musan mun yi laifi ba sune ma duna zalika da Allah ke magana kai amma duk wanda ya sha giya ko ya zina ya caca bai tuba ba ya tafi wurin Allah Allah sharadi ya ce ba zai shigar da shi aljanna ba wanda ko Allah bai shigar da shi aljanna ba wani gida ka masa kai a idan Allah ya ce bai shigar wa'annan Allah subhanahu wataala ya ce zai shigar da su wuta amma ai ba duk mai shiga wuta ke dawoma a cikin wuta ba to ga ayan da Allah ya ce in shiga wuta ba za ta fita Allah subhanahu wataala rahaman sa mai fadi ce ga aya ka gane ina zuwa dai saurara saurara ku daina samu na baki ka gane ko wato mutane idan suka mutu suna cikin sabon Allah Allah subhanahu wataala yana yafe ma wadanda ya so wannan laifi da suka mutu da shi saboda me ka koma can cikin suratul nisa'i Allah subhanahu wataala yana cewa inna allaha la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha wa man yushrik billahi faqad harrama allahu alayhi aljanna wa ma'wahu an-nar wa ma li zalimin min ansar ba wannan nake son kawo ba to inna allaha la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna dhalika dawa ma duna dhalika liman yasha ka gani inna allaha Allah madaukaki la yaghfiru an yushraka bihi bai yafi wa hada shi da wani abu wa yaghfiru an yushraka ne bihi bai yafi wa hada shi da wani abu wa yaghfiru ma duna zalik amma yana yafi abinda ke koma bayan shirka me koma bayan shirka koma bayan shirka duk laifi wanda yake ba hada Allah da wani bane ba shirka bane to kaga wannan magana guna na ciki to kaga shan giya yana ciki a'a ba ku na kuɗi kai ne dai ka ba da bayani kake shirka annan yanzu ka lissafa mana da zina da shan giya da caca sune annabi ya kira su kaba'ir ko ba haka ba to Allah zama mana annabi ya kira su kaba'ir Allah kuma ya kira su kaba'ir Allah ya ce in tajtanibu in kuka nisanci kaba'ira ko shine caca shirka zina shan giya kasharai luwadi cin riba zalunci danniya magudi hararan wani munafinci duk waɗannan manyan laifu ne Allah ya ce nisance su sai ya ce Allah ya ce in kuka nisanci abinda muke hana ku akai sannan zamu kankare muku laifukan ku sai Allah ya faɗa mana ma duna zalika yanzu na gaya maka ka sai dauka wallazina yatanibunal kaba'iral ismi wal fawahisha illa lamama sai laifin da ba za a rasa malamai ko sun fassara mana lamama har ma suka ce a kaman ko mace tana tafiya ne sai iska ya dan dauke zaninta sai wani ya ga dan sharaban ta nan wanda yake da haiba da sani ba ko kai kana zaune ne a ka dan harara ka leka sai ka ga mace ne suka ce wannan illa lamama ne wanda yake sai suka ce karka sake mai da gani duk sun mana fassara wannan abubuwa sai suka ce shine lamama amma shan giya da zina da caca da sauransu Allah ya ce duk wanda yayi su ko kashare ko zina ko bauta ta wannan Allah ya ce wuta za shi har abada to ka fassara mana wannan aya to fassara wanda Allah madaukake yake cewa inna allaha la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna zalik to bari ma duna shirki menene ma duna shirki duna shirki anan shine wannan illa lawma da Allah ya fassara shi to ni maganar Allah saurara mana baka tambaye ni fassara maka ba inna allaha Allah bai gafarta mu wanda duk ya hada wani da shi wanda duk ya hada wanda Allah bai sai ce ma duna zalika da yace ma duna zalika nan sai muka ce zinanne shan giya caca kasharai sai muka je can sai muka ji Allah ya kira wannan laifi yace in tajtani bu kaba'ira kaba'iran nan bamu gane shi ba sai annabi yace to kaba'iran nan shi ma shirkan annabi sai da ya kira shi kaba'iran a ciki yace kuma zina yace shan giya yace kuma caca har aka kai shi 70 kaman da ka gani shi a kaba'ir saboda haka sai Allah yace to in tajtani bu sai kun nisanci kaba'ira
manyan laifukan nan ba tun hauna wanda ake hana ku kar ku yi shi sannan Allah ya ce nu kafir sai mu kankare muku sayyi'atikum yan kurakure wanda da sayyi'atikum shine illal lamaman nan laifin da kai baka sani ba shine laifin da kai don Allah bai son kai laifi da gangan amma laifin da kai baka sani ba wanda baka yin sa to wannan ka yi shi ba a cikin sani ba sai Allah ya ce zai yafe maka bin tun daga nan Allah ya ce qul ya ibadiyal ladzina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah wa'anda suka yi barna ko bayin Allah to karka dube kauna ga rahman Allah ku roki Allah domin wannan lamamin in kuka roki Allah zai gafarta muku amma wanda yake ba'ira ya sha giya ya yi zina ko ya kashare to Allah ya ce in ya mutu da shi wannan mutu zai har abada to menene wannan aya take nufi kenan tunda dai gashi fassaran da kai ka fassara ne kan ayoyin da kake karantawa illal lamama ko to ya kullu dawo nace ka karanta ka fassara ko ba haka ba ai wannan ina to wannan aya wacce take inna allaha la yaghfiru an yushraka bihi ya amfani da lafuzza biyu ne kace ne amfani da su inna allaha la yaghfiru an yushraka bihi yushrak ba ambaci zina ba ba ambaci caca ba ba ambaci shan giya ba sai aka ce wa yaghfiru ma duna zalik liman yasha ko kana so ka ce shan giya da caca da zina dukan su shirka ne shi yasa Allah bai ambace su bai shigar da su cikin shirka wannan inna allaha la yaghfiru an yushraka bihi awan ne take ka same shi ba an yushrika bana ayyuka nace dai ai na ka same shi alqur'ani to shi wannan intaccen buka ba'ira ina ka samu alqur'ani maganan waye maganan Allah ne dukan su da kyau to shi ne kayan ne ya gaya mana eh saura da mana ina so barin bashi shirkan nan da yace kar duk wanda ya hada shi da shi zai tafi huta wannan ittani bun nan da ya fada wanda bai nisan jika ba'ira zai tafi huta wani wuri sai ce yazo wani wuri da yake kiran bayin Allah na kwarai ya nuna maka yace wallazina la ya'buduna ma Allah ilahan akhara kaga ba mu shirka ba kenan in sun shirka ina za su yace wala taquluna nafsan lati harrama Allahu illa bil haqqi ba sa kashe numfashi sai daga gaskiya sai daga wancan numfashin ka kashe wani in sun kashe numfashi daga gangan ina za su je man katala mu'min man yaqtul mu'mina muta'amidan mai Allah yace mutaamidan ba za ku ba to haka kuma Allah yace duk wanda kashe rai daga gangan kashe mu'mini daga gangan ba sa kamar shi wuta ba ai tambayar da muka nace wanda kashe rai ba daga gangan ina za shi wuta mu'mini ne bara shi ne ake magana ai ina za shi yawa sai Allah yace wala yaznuna sufan sari yanzu ba sa yin shirka kenan kuma ba sa kashe rai kuma ba sa yin zina sai Allah ya ce wa man yaf'al zalika wannan zalika lalle mai ta kuma kan me kan dukkan abin da ya gabata da kyau ya qasa ma zai hadu da me laifi yuba afu lahu al'azab fa saramun za a rifanya masa azaba waya kalidu fihi ya dawama a cikin sa cikin me cikin azabar muhana yana abin wulakantawa illa man taba sai wanda ya tuba ai nake tuba ana tuba na duniya a dahira ana tuba a lahira dama wanda ya mutu abinda duk mutum ya mutu ya kamata ka tsara ne da biwa ta ne kai ina jin ka ana samu ya ta Allah muna jin ka malam ibrahim kana ji a lahira ba a tuba a lahira anan duniya ake tuba ka gane amma wannan la yunafi shafa'a wannan bai kore shafa'a ba wani ceto bai kore ceto lahira ba ina kore ga ayoyi sun nuna shin wannan aya kana so ka gaya mini yadda annabi ya fassara wannan aya to ya ya fassara ta yadda annabi ya fassara ta ga ka ga ta aya ma nake nufi tukun ayar da nake nufi ita ce wannan aya ta 255 cikin suratul baqara cewa manzal ladhi yashfa ya manzo Allah ya fassara ta inda dai dole ne sai fassara manzo Allah zamu ko waradal ma'a to ala ayi hal abinda kawai nake wato fadi akai game da inda nake tabbatar maka cewa ceto li alul kaba'ir ne za a yi wato za a cece alul kaba'ir ne shine a inda Allah madaukaki ya nuna cewa wato ainihin inda yake cewa yake ba mu tarihin annabi Ibrahim da shi da babansa cewa ya abati la ta'budu shaytan inna shaytana kana lirrahmani asiya kaga ashe idan aka ce inna shaytana kana lirrahmani asiya sai aka kawo aka duba wancan aya wadda ka kawo jiya cewa wa man ya'si Allah wa rasulahu wa yata'adda hududahu ko yudkhilhu naran khalidan fiha ina fatan haka aya take cewa duk wanda ya saba ma Allah ya saba wa manzansa Allah zai shigar da shi wuta yayi bayani akan cewa wala yaznun wala yayi batun zina yayi batun shan giya da sauran abubuwa sa'annan kuma yace man yaf'al zalika yalqa asama yud'afu lahu al'azab yawm al-qiyamah wa yakhlud fihi muhana illa man taba sai wanda ya tuba to wato ainihin inda Allah madaukake cewa man ya'si Allah wa rasulahu a aya ta tsakiya wadda na karanta da kuma can inda Allah madaukake yake cewa inna shaytana kana lirrahmani asiya ka yake nan ashe akwai sabo wanda ake kiransa kafirci ba a sabo kada ya tsaya ba amma kuma sunan sa
ana kiran sa sabo domin shedan ba wai mai sabon Allah ne zalla ba wato tsohon kafiri ne ko ba gaskiya ba saboda haka sai Allah wadaukake ambace shi da cewa inna shaytana kana lirahmani asiya ka kenan ne a fahimta da wato sabo akwai sabo na kafirci akwai sabo zalla wanda yake ba na kafirci ba dangane da haka har yanzu ina nan kan bakata darram cewa ceto dai yana nan li ahlil kaba'ir wannan shine dan gyaran fuska wanda na yi ma ainihin tattauna da muke jiya ko me zaka ce akai to ka kuma da agogo baya hannu agogo baya ke kai mai kamar da agogo ta ka ni ban mera saboda ban ke wannan bayani da kai ga baki dai ma ba ta alaka da malam mai radio abin nan ba domin da Ibrahim ya kira mahaifinsa yace kada ka bautata ma shedan din shedan ya kasance asiyan mai sabawa ne dama ai shi tutarsa ce kamar da ka fadi dama mai sabon din ne dan wuta ne kuma mu Allah ya mada yace alam ahad ilaikum ya bani adam Allah ta'budu shaytan to Allah dama yace ban yi alkawari da ku ba kar ku bautata ma shedan ashe wanda duk ya bi umurnin shedan to group din su daya kamfanin su daya kuma wuta za su tashi don haka sai duk wanda ya saba ma Allah kuwa to shine wannan da kace wai sako daban wancan na kafirci daban wannan sako na abin nan daban to wannan labarin ka ne shi Allah da yazo ya san da na kafircin nanan ya san da wanda kai karaba din nanan sai yace kawai yawa wanda kace wa man ya asallaha wa rasulahu ya ta'adda hududahu sai na sashi a yawa sai ka sashi a kamfanin haramu a bayanin ka da kai shi ko wancan na shedan asiya ka san shi a kamfanin kafirci wannan ba wani sashi a kamfan ina nufin wannan wato ainihin wanda Allah ya ce wa ya ta'adda hududahu man ya asallahu wa rasulahu wa ya ta'adda hududahu ina nufin wannan sabawa ne irin na kafirci to ba wannan nufin sabawa ne wanda to wancan na shedan ba ko wanda kuma ya na shedan na kafirci ne saboda haka duk da shi da wannan to alhamdulillah to ba gyaran fuska ba kenan ai ittifaki ni ma na da wannan fasara to wancan amma akwai sabo wanda ke ba na kafirci to ja ayi mu ji Allah madaukaki yana cewa zai yi ceto a lahira da baka cikin ayatul alqur'ani ayar da nake nema gare ka ayar da Allah ya ce saurara ka ji ayar da Allah ya ce akwai sabo wannan na kafirci wannan aya sabo kuma ba na kafirci ba shine yanzu maudu'in da zaka ba mu shi to akwai sabo wanda yake ba na kafirci ba alal haqiqa shin kana so ka ce wa asa adamu rabbahu fagawa kuma ta ba alaihi wahada inna zuwa ne Allah madaukaki ya ce annabi Adam ya saba wa ubangijinsa kuma ya ketare iyaka ya wuce gona da iri sannan Allah ya karbi tubansa kuma ya shiryar da shi to shin annabi Adam kafirce yayi koko dai sabo yayi wanda yake bai ka kafirci ba summa asa adamu rabba fa asa na zamana fa asa adamu rabbahu Adam ya saba mawa ubangijinsa fagawa sai yaya fagawa ya ketare haddi to summa me kuma Allah ya ce summa ta ba alaihi wa da tuba ba Allah zai da shi da ba tuba ba to ai ba tuban ai a ba ruwan ka don tambaye ka wannan ba inda bai tuba Allah ya inda ba tuba ba ta yi Allah ya cece shi daga wannan laifin tun da akwai ceto ceton Allah ai anan ne mu yi magana ja ba sai nake tuba wai in Adamu bai tuba Allah zai kai shi wuta ko ba zai kai shi ba to idan bai tuba ba in abin da yayi ya kai ga kafirci kenan sai mu ce zai ci ga wuta amma abin bai kai ga kafirci ba meye ne wani laifi yayi ne ya ci dan icce wanda Allah ya hana shi wa yace kare ci Allah ne ya ce kare ci duk wanda yake tare dokan Allah ya ce Allah ya ce yi ya kuma ki ya ki yin abin ko Allah ya ce bari ya ki bari ko dan waye annabi ne ko mala'ika in ya saba Allah wuta ne Allah ya tana da masa ko kana da wani gidan da Allah ya tana da masa banda wuta a'a batun wuta ai hatta wanda ya saba ma Allah kankanin sabon hatta shi din zai shiga wuta amma muna magana akan za a cece shi ne a'a ai yanzu ba mu zo kan nan ba tukun magana za a cece shi bai zo kai ne ka jawo magana mai koma ba na kwaskwari maganin kwaskwari kai mun aka kama wannan tashan daji domin abin da nake so in suka sani in dai alqur'ani ne duk wanda ya saba ma Allah to Allah bai da wani fursuna da zai sa shi in bai tuba ba har ya mutu ya je lahira to sai wutan jahannama shin ba dama ya yafe masa ai naki yafe won kwarai da gaske Allah madaukake yana cewa ina zuwa ina zuwa tsaya bayan Allah da labarin baka to yafe wa qur'ani ya ga mana suratul nisa'i yace duk wanda yayi iya kokarin sa ta aikin barna bai tuba ba sai lokacin da mutuwa ta halarce shi a lokacin nan in yace zai tuba to Allah bai karban tubansa don haka mun tabbatar da tuba a nan duniya ake ba a lahira ba to shin kana nufin wannan fatara ta tsakanin sabon annabi Adam barin fadi da Hausa kenan wato wannan dan lokaci wanda ke tsakanin sabon annabi Adam zuwa tubansa kana nufin yana matsayin kafiri ne tunda babu sabo sai kafirci eh ba Allah ne yace ba ni na matsayin kafiri ni na fara Allah ne yace yana matsayin kafiri a wannan dan lokacin a barka ji a sa menene shi
wa asa adamu rabbahu farawa asa ya saba to Allah ya ce tsaya shi adamu manzo ne ko ba manzo ba annabi ne manzo to Allah ya ce wa man ya'asillahu wa rasuluhu wanda ya saba ma Allah da manzonsa ina da wutan jahannama shi a can adamun nan ba Allah ya saba ba Allah ya saba to Allah dama ya ce duk wanda ya saba masa makomansa wata kalura amma Allah ya fi ka son adamu din shi bashi annabci ba kai ka bashi ba haba wannan ai na sani ba to ka gani ba saboda haka Allah ya ce in ya saba masa wuta zashi sannan ya tuba wannan ba shine ma ayar da ne mai karshe ina neman ka bani ayar da tace wanda akwai sabo haramun akwai kuma sabo kafirci shine ayar ne ai shine wannan shine barka je baka fahimce ne ba dai kai ne baka gane ba zaka ji to ita da ne wannan Allah madaukaki ya ce wa man ya'asillaha wa rasulahu wa yata'adda hududahu to yudkhiluhu naran khalidan fiha eh wannan sabo na kafirci kenan sannan ya kara game da sabo na kafirci yace ya abati la ta'budu shaytana inna shaytana kana lirrahmani asiya wannan sabo ne na kafirci sabo wanda ba na kafirci ba wa asa adamu rabbahu faghawa thumma taba alayhi wa hada bangare da wannan ne muke ci ba wanda ba duk kowa ne sabo ne ai kafirci da shi ba idan kuma kana so sai idan ka kafirta annabi adam tsakanin cin dan iccensa zuwa kafin ya tuba sannan in gane lalle baka yadda akwai sabo da yake ba na kafirci ba amma in dai ka yadda akwai sabo wanda yake ba na kafirci ba sa'annan mu ci gaba zuwa wani wuri amma muddin baka yadda baka ce duk sabo kafirci ne to gafa annabi adam ya saba ma ubangijinsa Allah kuma ya ce innallaha aduwwul kafirin Allah wato makiyin kafirai ne saboda haka Allah madaukaki kuma bai ce yaki annabi Adam ba alhali annabi Adam ya saba masa amma yazo ya tuba daga baya Allah ya karbi tubansa shin kana nufin tsakanin cin iccensa tsakanin cin wannan dan icce zuwa kafin ya tuba kana nufin annabi Adam kafiri ne ko menene in ko ba haka ba ya tabbata akwai kenan sabo wanda bai kai kafirci ba me kace da wannan kafirai ba abin da zaka alfa kana ji ba Adam muke ma duk annabin Allah tun daga Adam har zuwa Muhammad sallallahu alaihi wasallam duk annabawa ko wannan su mai yin kuskure ne da ya kuskure sai Allah ya daga shi inda bambanta da kai kuskure ko saurara mana kaji mai kuskure ne amma kai kana so ne ka kafirta Adamu don kana kin sa a makin Adamu ne mana duk mu nan duk ba makin annabi Adamu ne ma ba makin annabi Adamu bane ba ai annabawa ka ne kafirci saurara kaji mana ai ban kira Adamu bane ni ban kira Adamu ba duniya kake ne da annabi Muhammad ne saurara kaji kake ne mu namu nan al'umma annabi Muhammad ne sallallahu alaihi wasallam ya kanmu da Adamu imani da shi ba ma bin dokokin da ke bi ta gani saboda aka mu dokokin da Annabi sallallahu alaihi wasallam yazo mana da shi shi muke bi Adamu dai Allah ya ce kare shi itaciya ya kuma ci ya saba ma Allah Allah kuma ya karbi tubansa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam Allah ya ce afallahu an kalima azimta lahu amma wasu izini sai Allah ya ce ya yafe masa a sai yayi laifi ne sai Allah ya yafe masa don haka shi Annabi sallallahu alaihi wasallam daidai yake da sauran annabawa haka duk annaba suke duk wanda ya kuskure in ya saba da ya kuskure nan ko bai da wani suna sai sabo amma kai ko baka da wahayi baka kuma samun wahayi ko ba zaka samu ba duk sai ka ya kanka kawai ka bi dokan da annabi din nan ya taho da shi ko ku qur'anin da annabi ka cike taho da shi to duk wanda bi wannan wanda ko bi wannan yaya saboda haka mu Adamu anan Adamu annabin Allah ne Allah kuma ya yanke take da ya ce Adamu ya sa don haka tunda Allah ya ce ya tuba to sabon ma ba ta wurin mu sai a wurin ka kafi ta maudu'i domin kana neman hujja ta ne akan ina zuwa kana ina zuwa a ka zo da hujja ne wanda ba ka sauraron baka labari dalilin rashin karbuwar ta me dalili yawa muna tafiyar da abinda Allah ya bamu labari take ci har gobe barin baka labari wa man ya'asillaha wanda ya saba ma Allah wa rasuluhu da manzon Allah fa inna lahu naru jahannam har kiyama ta tsaya shi ko Adamu lokacin da akai makoyi mu ba yi ba ya saba ya halaka Allah ya ce ya tuba don haka yanzu Adamu tubabbe ne ba muna magana yana cikin sabo bane yanzu mu naji to amma tambaya ta ita ce haka da mana to ka saurara mana tambaya ta ita ce shin menene matsayin annabi Adam tsakanin da ya ci dan iccen nan kafin ya tuba me matsayin sa wannan kuma Allah ya riga gaya mana ya tuba ya karba kafin ya tuba a'a to kafin ya tuba ayyuka ba yini ba a'a to amma Allah abinda kake so ka ai kana so ka tabbatar da kafirci ne anan dan baka dalili sai haka ji a ji mana saurara ne kai ne kake so kai ne kake so ka tabbatar da kafirci a'a kafirci ne nan domin Allah ya yi hukunci kuma in ya zantar da hukunci ba mai daga masa ya zantar Adamu ya saba ya kuma tuba to yanzu mu ba mana maganar sabon Adamu ba don annabin Allah ne Allah yanzu ya tabbatar mana Adamu ya karbi tubansa ya karbi tubansa yace fatalaka Adamu min rabbihi kalimatin
Adam ya jefa wasu kalmomi ko kuma wata kira'a taku fatalqa Adam rabbahu kalimatun ko ko kalmomi sun riske Adam sun riske ubangiji Adam ya tuba. Allah ce innahu huwa tawwabur rahim, innahu huwa tawwabur rahim, ubangiji shine mai karban tubansa ya tuba kuma. Don haka mu yanzu Adam a wurin mu annabin Allah ne, manzon Allah ne, kuma musulmi ne, mu'mini ne, ya cika aikin sa ya gama. Saboda haka maganar sabo a lokaci zuwa kaza wannan kabari da kai zamani ne da shi kuma lokacin da yayi, sai ka ce daga tsakanin wannan lokaci zuwa yanzu wannan awan kristanci ne mu ba ma yin shi muna aikin abin da yake yi. Kai dobi wannan abin da kake faɗi duk wato ainihin ba haka yake ba, domin da yasa nace ba haka yake ba, domin baka fuskanci ni inda na fuskanta ba. Kai ma ba kake neman hujja ta cewa akwai sabo wanda yake ba na kafirci ba, nake so in kawo maka sabo wanda ba na kafirci ba. Annabi Adam tsaya, Annabi Adam alaihi salam shine fa Allah yace ya sabe shi, shine Allah yace Annabi Adam ya sabe shi, amma kuma daga baya Annabi Adam ya zo ya tuba, Allah kuma ka tuba sa. To shine idan kace wannan sabon da Annabi Adam yayi kafirci ne kafin ya tuba, menene matsayin Annabi Adam a wajen ka? Shine kake kake cewa matsayin Annabi Adam a wajen ka, matsayin ka a'a san kake so ba, amma san ta fahimci magana a'a wannan amsar ita ce san ta baka ce ba, baka san ta ba. To me amsar shine mu nan dai ya sunan adawai annabin mu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mu wadatu da shi a cikin muke shikenan. Amma wannan sabon da kake nuna Adam ba tsaya mana abun nan kawo hujja ta akan tarihin Annabi Adam, inda ta kama an kawo hujja ko ko ka kaida ne da zan kawo hujja ne? Ina so ka kawo hujja ne. Abinda ke tafiya a cikin littafin mu mai girma shine Alqur'ani, wanda koi munasaba da maganar mu da muke muna fa magana duk lokacin muna diba daji ne, muna magana ne akan ceto. Annabi zai shiga wuta ya fidda wasu dukkan maudu'in da muke kenan. Kuma jiya karka manta tsaya mana dakata, jiya kace mun baka ga inda Annabi Muhammad zai shiga wuta kwarai ya fidda wasu kwarai da hadisan tun dare da iban ka maka inda Annabi Muhammad zai shiga wuta, har Allah ma an ce zai shiga wuta. To wannan ruwa shin ka yarda Annabi Adam bai kafirta ba ko da kafin ya tuba? Wannan kai ka zo da Adam kai ka san a'a lallai dole ne kawai ka yarda cewa Annabi Adam bai kafirta ba kafin ya tuba. Idan kuma kace Annabi Adam ya kafirta wannan sabon tun da kai a wajen ka duk kowanne irin kan ku saurara kusara da Allah, idan ka ce duk wani sabo kafirci ne ka kafirta Annabi Adam, domin ko Annabi Adam ya tuba daga baya wanda wa ka Adam, amma tuba amma kafin ya tuba tsaya mana wai a maganar mu akwai Adam a cikin ni na kawo kai ne akwai kai ka kawo ni na kawo dalili kuwa ni fa ruwan da abin da ya shafi Adam ni manzo na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. To abar maganar Adam yawa ni maganar Adam bana cikin. To shikenan to an bari, to shikenan an bari sai kuma ina zuwa shikenan Allah zai shiga wata din nan abin da Annabi Muhammad zai shiga wuta ya fidda mu muke magana. Ni ba ma jiya ban ce maka na yadda Annabi Muhammad zai shiga wuta ba, kuma ban yadda akwai hadisi wanda ya nuna Annabi Muhammad zai shiga wuta a cikin Bukhari yadda ka faɗa mini ba. To yanzu zan nuna maka shi ya shiga wuta, zan nuna maka kai za ka karanta mana kana fassarawa. To bismillah bodo mu gani mallai hazo karanta mu amma duk wanda shiri to sai karanta ku fassara. A'a muna ga mu kadan jirka ga maka ne kana karanta dai ka fassara. A'a kai zan ja kai zaka fassara mana fassara ba hujja ka ba. A'a kai zaka fassara mana shi mu ji don ka fassara mana muna tafiya daidai. To la yake kaga daga nan daga inda aka ce Annabi sallallahu alaihi wasallam duk kan mu dauko doguwa yace wa qul yasma'u laka wa sattuqa wa shafa tushaffa fa qul ya rab ummati ummati. Ina zuwa bari ma an karanta da kaina. A bayan yayi sujada ya daga kansa daga sujada sai ce wa qul yusma lak, ka fadi aji abinda zaka fada ya Muhammad, wasal tota ka roka a baka damar abinda ka roka, washfa tushaffa ka nemi ceto a baka ceton nan, fa aqulu sai in ce Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yace ya rabb ya ubangiji ummati ummati al'umata al'umata, fa yuqalu sai a ce masa in falik fa akhrij minha man kana fi qalbihi mithqalu dharra, kaje ka fitar da wanda a cikin zuciyarsa akwai abinda ya kai gurgudan nauyin qayar zarra aw khardalatin ko kuma duddai kamar ma'anar shi guda ne min imanin wanda yake na imani. Annabi Muhammad yace fa an taliku sai in tafi, sai in tafi ba sai in shiga wuta ba, fa an talik sai in tafi fa afalu in aikata thumma a'udu sannan in dawo fa ahmaduhu in gode masa bi tilkal mahamidi da wa'in can godiya. Ina ga abin da kake bukata ya fito ko ba mu je ba, ba mu je ba mu je dai ai ga larin nan ba fito ba. Ina ne ba gani ne washfa tushaffa ehe ka gani ba akhrij man kana fi qalbi adna misqal habbin min hardal min iman fa akhrij fa akhrij hu minan nari, ka ga minan nari eh minan nari la ka fa afalu a ina ne zai je fitar sha wuta. Wato jiya ba mun karanta aya wadda tace wa in minkum ina zuwa wa in minkum rabbana baka ta mun karanta ba an alaka ina zashi daga ina zai fito duk muna so mu san zai tashi daga inda yayin sujada to sai tafi ina zuwa ga inda zai je inda zai tsaya fitar shi din amma ba cikin wuta ba amma nan a'a
zaka ji kai saurara saurara mana minan nari bai ce in shiga wuta ba amma minan nari minan ba ka ta mana a'a zan baka aiki ba mu da mamman tukunna ba dai ka ce ba shi bane to bismillah nuna mun wani har cikin wuta sai na sai nuna mu a'a ba kai saka kai cikin wuta ba ina eh ba zai yi ba kai ne ke neman wuta ina neman da shi ka tashi ka tafi ba ruwan ga summa ashfa fa yuhaddil haddan fa ukhriju fa udkhiluhul jannata qala qattar wasa mito ayla yaqulu fa akhriju fa ukhrijuhum minan nar wa adkhuluhul jannata summa aqudu fa anta azana karanta maka fasara mana ai ba shi karanta yace summa ashfa sannan in yace to fa menene wannan fa yuhaddili haddan a iyakance mini wata iyakancewa fa akhriju wato ma'ana za yanko mishi wani yanki a iyakance nasa ga wadanda zai fitar da su fa udkhiluhum fa akhruju sai in fitar da su fa akhruju in fita fa udkhiluhumul janna in shigar da su aljanna kai na zai fitar da su ya sa aljanna zai fita daga inda yaje ya tsaya a'a aka tuna fa fa adkhiluhumul janna zai fitar da su ya shigar da su aljanna daga ina fito da su duk mutane su gane daga wuta ya fito da su daga wuta ya fito da su amma ba ku ne bane karatu mana yi karatu ba ruwan ka a'a I don't know you bani ai hakina ne ba hakina bane ma'ulu ina ji ba haka na wannan yi bayani mu je mana tunna ji ai a to ba duma bane sai Muhammadu Rasulullah ya shiga wuta sannan ya fito da bayani ban ban sunnawa a waje naka a waje hadisi ne zaka fassara mana shikenan kawai muke so ko an fassara wannan hadisi ai ba ta yiwa ku gane abin da nake nufi ko a gane abin da kake nufi sai an yi bayani ba kai muke neman gane naka ba abin da ke cikin hadisin kawai muke so mu gane a to shike bari in karanta kana ji ko wa udkhiluhumul janna wa udkhiluhumul janna fa udkhiluhumul janna sai in shigar da su aljanna kana katada to yace katada yace wa sami'tuhu aidan naji manzon Allah yana cewa kuma ya kula yana cewa fa akhrujuhum sai in fitar da su minan nari daga wuta wa udkhiluhumul janna in shigar da su aljanna summa a'udu sannan in koma fa astazinu nemi izini in nemi izini ala rabbi aw da ubangijina fi darihi da gidanwa a to zanu li a gidanwa fi darihi a cikin gidansa gidanwa a to shi kai sai ka fada don Allah ka fada mana a gidanwa to din zan sani ba kace wallahi baka sani ba an kace wallahi bai sani ba zan fassara kace wallahi baka sani a'a ya zan yi rantsi a'a nawa daga ta Buhari kana san ka ne Buhari Buhari kana san ka a cikin gidan Allah saurara eh a gidan Allah fi tarihi a cikin gidan Allah fa yuzanu li amini izni alai saurara fa yuzanu li sai amini izni alai a gare shi fa yana ra'aytu idan da ganshi ina zuwa wa ta'atu sajidan kana ne ba amma waɗannan hadisai saurara mana kawai ban gama zuwa akwai wani ayi dama bismillah zan kada maka wani kawo wani kawo eh to ba mu yi shafi 173 ba akwai 73 shi kuma 173 bodo sosai bodo karabudowa yawa to kaga shi kuma nashi na'am na man qala la ilaha illallah kaza kaza ya furjuhu minan nari ma yazinu kaza da kaza wato wannan ba na kullu ne na sa hujja kai ba to wallahi waye a ka hawo shi magana abadan wani ne a ka hawo shi shi ma ya zauna ba ai a wato ka kai ne magana da kai to shikenan dun ko wani da alamar nashi na kaga guda biyu kuma a wannan hadisi da aka yi bayani cewa inda ka fassara da ma nace ka ne fassara domin mun tabbata da ni da kai masu bi ne ba masu kagowa ba kwarai kuwa duk imanin mu iya abinda Allah ya ce kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce saboda haka aljanna aka ce mana sai an shiga aljanna yana na cikin bugaitu kullum muslim duk na nemi shi ban gane tun da kaura na yana cikin littafin dan karbe ne nace ka je ka duba shi a cikin bugaitu muslim kamar da wanda ya kawo annabi sallallahu alaihi wasallam dungurun zai tashi duk wanda ke duniya musulmi ya yadda da wannan zai shiga cikin wuta ne ya fito da mutane daga cikin wuta don an ce minan nari fa yace fa akhruji sai in fita su wa adkhulukumul jannata in shigar da su aljanna sai yace summa aqudu sannan in koma inda zai koma nace fa aska azna ala rabbi in nemi izinin ubangiji da fi dari cikin gidansa sannan ya koma wuta ya je sake dogo wayannan mutane ya kai su aljanna domin mutane suna wuta ne duk mutumin da aka ce ka je ka dauko wani za ka kurkuku duk anan doko duniya kace zai karbo wani kurkuku dama cikin kurkukun zaka je can dan durgobi su baka shi ka zo da shi saboda haka wannan an nuna mana annabi sallallahu alaihi wasallam takkiya zai yi musamman ya tafi wutan ya je ya ciro shi ba mai annabin kansa ba a wani wuri Allah ne kansa wani wuri zai shiga cikin wutan da baki daya a cikin Buhari na a to ai ita wuta ka san baiwa ce ta Allah
ko ba haka ba amma saboda haka ita wata kana nufin in Allah in ya shiga cikin wutan kana nufin za ta cutar da shi ne shi yasa shi yasa kake ganin ba zai shiga ba ni yanzu kai tambaya kai ka kawo wannan magana kai imani Allah zai shiga wuta a'a ni ban ce maka na imani Allah zai shiga wuta ba domin ba sai Allah ya shiga wuta ke ceton mutum ba a'a to amma na ce maka akwai banda kuma ban kuma ban har yanzu wannan hadisi hada zuwa na hadisi bai nuna mini annabi Muhammad zai shiga wuta ba a batun minan tsaya batun minan nari saurara mana tsaya kaje batun minan nari da Allah ku saurara da Allah kada wani ya sa mana baki in yana kaunar Allah kana son Allah da Allah kamar shiru yawa idan kuma mutum yana so abin to mu iya rudu ka gane a cikin karatun da ka karanta da yace fa ukhrijuhum zai fidda su minan nari daga cikin wuta ina ne annabi zai je same su fidda su saboda Allah nake tambayan ka zai same su zai a wuta suke kuma daga wutan zai fito da su amma sai ya shiga wutan shine ai muka magana ai kuma ba haka ji tun ba wanga muna na maka wannan misali a gidan wasu ina zuwa a ba magana su na maka misali a can gidan shi cewa ina zuwa na yi muku misali na ce yanzu haka idan ina da wata martaba a wajen alƙalin wani kotu ba haka ji wata kotu ina iya aikawa da wasiƙa muddin wannan alƙalin yana tsoro na misali a ce gwamna ne ni ko a ce shugaban kasa ne ni na aika masa da wasiƙa na ce lalle ne ya saki mutumin nan mai iri kaza mai sunan abu kaza sai dan jiya koma gida shin sai da naje kotu to abinda ka faɗa anan shine Allah ya tsine mu wannan abinda Annabi sallallahu alaihi wasallam Annabi yace duk wanda ya tashfi'i wato ya shafe ceto cikin haddi cikin dokokin da Allah ya yi wannan ba mutumin kwarai ba a'a saurara kana da saurara haka ji na ji misali bari mai mai ta maka ka san na gane a'a ai bari faɗa dai kana ni ne maka ka san na gane kana nan nan koban gida na ka rubuta min wani kana da gaskiya ba a'a kana da gaskiya ni ina nufin yana da gaskiya ni ina nufin in yana da gaskiya ba ka san ko an kana azzalma ba a'a sadaka ta ba ina da gaskiya ba sai ina nufin wani da gaskiya yanzu yake canza saurara yanzu kenan da kaga warbari ka ce ina da gaskiya a gidansu nisba ka fadi ba yanzu ba ka fadi ba ka san na dauka saurara mana wannan magana maka duk wanda za a cece shi dama azzalimi ne duk wanda lahira duk wanda za a cece shi azzalimi ne a duniya ba a ceton kowa sai mutumin banza a lahira ma ba a ceton kowa sai mutumin banza kuma ina da hujjoji guda guda a nan duniya duk wanda ya nemi ceto addinin ya nuna mana cikin muslim da riyalus salihina a cikin babul hududi a cikin babin haddodi wata mata ta yi satar makhzumiya aka ce to wannan mata ta yi sata aka ce wane ne zai cece ta sai aka ce sai dai Usama bin Zaid shine hibbu rasulullahi ka da wannan hadisi na ji shi na kuma yadda shi ya yi bisa dari to da yaje da ban annabi yace a cece min wannan mata don a barta annabi yace atashfaquna fiha ya atashfaquna fi haddin min hududillahi za ku nemi ceto a cikin dokoki na Allah a sai a duniya ma dokokin Allah ba a neman ceto su duk wanda ya nemi ceto a ciki azzalimi ne fasiki wannan abin da na yadda shi kenan to tsaya ka ji akwai lahira ba a ceton kowa a lahira sai fasiki ai dama sai fasiki ne dama za a cece shi shine za a cece ko fasiki ba ka yarda da shi ai dama ka yarda da Allah na ya sai ba a cece shi to bari ka ji abin da Allah ya ce akan fasiki ka karanta mana ka tabbatar kuma ba a ceton su dama shi inda nake so mu je ka kuma zo mun gurin kwarai da gaske bismillah bari ka ji abin da Allah ya ce kuma akan fasiki ka karanta mana ka fassara ba fasiki za a ceta ba saurare mu ji a kada ka fassara ai ka man kana mu'minan ka fassara ba fassara ka fassara don Allah ai Allah don Allah ka fassara a tunda yace don Allah ka fassara ni banne in huta don Allah ka fassara dai a man kana mu'minan ka fassara fassara mana malai ibrahim kana don je ni ke fassarawa kai kuma ba ka fassara yau ka fassara a shekara dari kana fassara malai kana Allah bane ka dai fassara a man kana mu'minan a ka fassara nace fassara mana malai ibrahim da Allah to shikenan tunda kake barin fassara ja mu je a man kana mu'minan shin wanda ya zamanto mu'mini kaman kana fasikan kamar wanda ya zama fasiki la yastawu har abada ba zama daidai da kyau amma mazina amanu amma wanda suka yi imani wa yamuna salihah suka aikata ayyukan kwarai falahum jannatul ma'wa suna da aljanna ta makoma nuzulan bima kanu ya'maluna matauki mai kyau saboda abinda suka kasance suna aikatawa wato aikin su ne zai ba su aljanna kwarai da gaske wa amma allazina fasaqu amma fasikai fa ma'awahumun nar makoman su wuta kullama aradu an yakhruju minha duk lokacin da suka nufin su fito daga wutar ubidu fiha sai a mai da su cikin alhamdulillah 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 akbar sai alhamdulillah abin da ban bayani a bari saurara a ban fara a saurara ban bayani na fara ban ni bayani to shi suka yi nufin fita daga cikin wuta inji Allah da ya halicce mu ko bawshi suka yi nufin fita daga cikin wuta Allah ya ce uidu fiya sai a bai da su ciki wa qila lahum atimu zuqu azaban nar allazi kuntum bihi tukazzibuna ku dan dan wuta wanda kuka kasance kuna karyatawa a duniya don haka fasiki in ya shiga wuta inji Allah baya fita don haka duk hadisin da ya taho yana cewa fasiki shi za a ceta za a fidda shi hadisin makzubun nusiba ila rasul sallallahu alaihi wasallam an jingina ma annabi ne ba wan annabi da sai zuwa mana don annabi maganar sa baya saba ma aya
kuma baya karkacewa kan aya, don haka aya ya nuna mana duk fasiki in ya shiga wuta fa manan ne har abadan babu wanda zai fita shi. Allah to mu karanta cikin mun magana fa sako a na fassara to na ba zai yau da nan Allah ya ce fa kullama wace irin harfi ne kullama eh wace irin harfi ne fa da mun dun je ka kawo magana na hauna a na kullama wannan kullama harfi ne a ka saki jin magana kullama menene inji Allah kullama aradu duk lokacin da suka yi nufin fita sai yaya wa'idu fiha sai Allah mai mai da su cikin ta to Allah mai da suka yi nufi ko me Allah ke nufi da kullaman kenan yana nufin kowane lokaci suka yi nufin za su fita sai Allah mai da su cikin ta to shikenan ai dama wannan ayar kaga ta nuna maka tunda Allah ya ce kullama akoba yaushe ne babu lokacin da Allah zai ba su gafdin fita ko ba yaushe suna nufin su fito sai Allah ya ce to su koma cikin wutan nan su dawwama a ciki don Allah bai musu maganar cewa za su fita ba don Allah na gaya maka suna so su fita amma Allah ya ce ko ba shi suna so su fice sai mu mai da su cikin wuta su fasu kannan da za a ce ta na'am to wannan batun mai da su cikin wuta din nan batun mai da su cikin wuta din nan ka saurare ni batun mai da su cikin wuta din nan su ne fa nufin su ne ka gane ko ba a ce duk lokacin da manzo ya yi nufin ya fidda su sai a mai da su cikin ta ba cewa aka duk lokacin da Allah ya ce maka ba ki da ba zai na barka ka zo ba su barka ka zo tsaya da ka ta mara ba a ya ka ka jita mana kai Allah ya ce manzon ma ba zai iya yin haka ba yace aba ba Allah ya ce kalmatul azabi me yace to kafire kenan ai ku azabi ba ka ce mai da mace to mallam ibrahim fasiki kafiri ne ko kwarai akwai in ba akwai fasikanci na kafirci akwai wanda ba na kafirci kamar wanda muke gawa maka duk fasikin kwarai kafiri ne ka kawo inda Allah ya ce fasiki ba ka inna la ilaha illa huwa fasikina inna la ilaha illa huwa fasikina menene ake kira fasikanci baka san fasiki ba sai fadi to fasiki shine wanda ya fice wa Allah da'a yake ma Allah da'a to amma ai kin dai ai iri iri ne akwai kin dai ai na kin bauta akwai kuma mai bautar Allah ina zuwa akwai kuma mai kin bautar Allah amma kuma yana akwai wanda yake bautar Allah amma yana zuwa yana aikata abinda ake nuna masa kanta maulidin tun mu je hadisan mu ba abinda je muka abinda muka da kai fasiki da ka kawo magana na ka maka nace Allah ya ce inna lillahi hadi kamul fasikina Allah bai shirye jama'a fasikai na ka maka fasiki in ya shiga wata kogo shi ina so ya fita Allah ya ce mai da shi zamu yi kuma malaman duniya sun ce fasiki za su ne za a ce ta domin duk wanda kaga yake jiran ceto fasiki ne kuma ba abin shi sallah domin Ishmawi yake fasiki bi jarahatin ba abin shi sallah don haka duk mai jiran ceto fasiki ne ba abin shi sallah eh ai na ga haka mai Ishmawi bace duk ba abin fasiki ya Ishmawi Ishmawi ne muke bautawa nan ba fasiki eh da ka kamar yanzu ka ta da Ishmawi ni na da abin da ke da shi za ka rantse wallahi na da abin da ke fadi duka cikin cikin Ishmawi saurara mana wannan ai kana so kai fasiki kenan magana a to bari in ga sai dai kai ne ba ka labari domin kai ka sani duk duniya ba littafin da ba kuskure sai Qur'ani yawa ka gane wanda kuma duk littafi ya faɗi wanda yake mai kyau dole kai aiki da shi kwarai a cikin littafin Arna Jahidul Ma'ani ya ce ai amfani da Al-Qur'ani da hadisi in mun zo wurin zamu jefar da shi ko zamu aiki da shi mana yawa to sai ka gane a cikin littafi ana samun mai kyau ana samun mara kyau don haka anan mai Ishmawi ya ce duk fasiki bi jarahatin wanda ke shan giya yake yin zina yake sata fasiki ne wanda yake ta ta'adda to wannan mai Ishmawi ya ce kar a bi shi sallah sai kuma malamai suka ce to dama ba wanda za a ce ta sai fasiki mai shan giya mai zina da caca sai Allah kuma ya ce fasiki in ya shiga wuta ko bai shin yana so ya fice sai Allah ya ce sai mu mai da shi don haka wannan duk fasiki ne wannan ai ba ni na faɗa ba kafin a haife ni da aka faɗi ba abin shi sallah don haka waɗanda za a cece su ne tunda fasikai ne to ko ba abin su sallah duk mai jiran ce to fasiki ne ko malami ne a'a to ai wannan batun wannan magana da kake duka kake abin nan cika baki da irin wannan duk ba haka muke nufi ba mu dawo kan nan kullama aradu an yakhruju ila wajhi kullama aradu an yakhruju minha ko duk lokacin da suka yi nufin fita a ciki daga cikin ta wa'idu fiha sai a mai da su a cikin ta ashe ka ba nufin su ne ba nufin Allah bane ba nufin manzon sa bane ba mana wuta suka shiga to akwai inda Allah ya ce in an shiga wuta za a fita eh akwai ayar da karara ta ce in an shiga wuta za a fita kwarai da gaske Allah madaukaki ya ce Allah madaukaki ya ce wa rahmati wasi'at kulli shay rahama ya mana yawa rahama ta ta yalwaci dukkan komai na ku tabbata ku wace irin rahama ce rahamar aljanna ta fi girma saboda haka Allah madaukaki ya ce rahamarsa ta yalwaci komai ashe ba abu ne mai gagara ba a yayin da Allah ya nufin ya fitar da su daga wuta din Allah ka san ina iya mutum mai kafa uku sai mai kafa biyu eh yawa abin da nake nema da kai ni ina neman inda Allah ya ce in an shiga wutar da zafi don ne a Qur'ani na da naka kuma baka da wata banda wata Allah ya tabbatar min duk yace wa yace wa amma man khafat mawazina wa fa'ulaika allazina khasaru anfusahum fi jahannama khalidun Allah ya ce jahannama za su dawama musulman da suka yi aiki suka saba aikin su bai yi kyau ba suka yi zina suka sha giya suka yi caca suka yi ƙarya suka kasara